Assalamu alaikum, kamar kullum kamar koda yaushe kamar yadda aka saba. Idan yau ne karanka na farko na zuwa tashar nan, danna alamar subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Idan kuma ka yi mana subscribing, yi comment, kana ka danna like. Za mu shiga cikin labarin gadan-gadan. Canjin kuɗi. Allah sarki talakan Najeriya. Ana ta faman tsitsitsi akan canjin kuɗi wanda Buhari ya ce za a yi a nan ƙasar mu ta Najeriya, inda bankuna sun cika da layuka gami da mutane suna cikin matsatsi, babu wadatattun wannan kuɗin, kana kuma an kusa rufe wannan abu, inda Baba Buhari yake cewa ba gudu ba ja da baya, kamar yadda yake faɗi a wannan bidiyon da kalaman nasara. Ku saurara. This change of currency, I think there will be people a lot of money, but time has been given from October to December. 3 months is enough, whatever money you have, to get it changed through a legal system. So I don't know why people are complaining about it. So despite the complaint, there's no going back on the policy? No, there's no going back. There's no going back. My aim is to make sure that Nigerians believe. Ya yi kyau. Za ka tantance ne yayin zaɓe. Za ka koma gidan jiya ne domin shi ma na jam'iyyar ya ce abinda wannan ya bari shi zai ɗora a kai. Daɗi kan shekara 8 ɗin ko kuma dariya. Masha Allah. Ka tsaya ka nutsu ka yi tunani wajen zaɓar wanda ya dace domin yin abin da ya dace. Kar ka koma gidan jiya. Tun jiyan ce daɗi. Ka yi fatan Allah ya komar da kai kamar jiyan. Idan kuma ba ce daɗi ba, kullum ci gaba ake so. Allah ya kare mu. Masha Allah. Ni na yi nan. A ɓangare guda kuma za ku ji cewa a jihar Katsina matasan ƙaramar hukumar ɗan Marke sun fusata, inda ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC mai suna Dr. Dukka Umar yana zagaye zuwa ƙaramar hukumar Kankara, inda wasu fusatattun matasa suka fara jifa kana da fafasa musu motoci kamar yadda kuke gani a jikin wannan hoto. Suka fafasa musu motoci kana da kone tsintsiya. Allah sarki dan Najeriya, ko ta nan zai huce haushinsa? Ba ta nan bane. Kada ka kasance mai tada zaune tsaye ranar zabe a buga ka fito ko a ya fito. Ta ƙuri'a za ka buga domin tantance wanda kake so, ba son zuciya ba. Ba amma komai ba, duk da zaɓe a zo a kama baka abubuwa, ku kula matan gida da kuma kowa da kowa, ‘yancinka ƙuri'arka ‘yancinka, idan an baka karɓi, amma ka zaɓi wanda ya cancanta. Masha Allah. Bahaushe ya ce, idan biri ya kyau, ba a buƙatar mai. Ka yi tunani, ka yi amfani da tunaninka, ka zaɓi wanda ya dace. Masha Allah. Na gode, danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.